saduwa da tsohuwar mace yana kawo mutuwar gaggawa dan duk wani bargon jikinka sai ta tsotse mashi inda tsohuwa ce. Wa iyyaka wa kathratal jima, likita yana cewa ina hana ka yawan jima'i, fa innahu domin yawan jima'i yutfi'u nurul hayat, yana kashe hasken rayuwa. Amma yanzu wani yana nan kullum neman maganin karfin maza yake. Wallahi jima'i cutarwa ne, a yi shi a hankali, a takaita. Za mu zo bayani, da na san watakila in ci zagi na ce a karanta jima'i. Wa iyyaka wa majama'atil ajuz. To wannan ma dai gata malamai ne suka faɗa. Dubai ibn al-Qayyim al-Jawziyya a Katima nashi da Wasaya an-Nafiya shafi na 307 a Dibbun Nabawi. Ya ce ka nisanci saduwa da mace tsohuwa, fa innahu yurafu mautul faj'a. Saduwa da tsohuwar mace yana kawo mutuwar gaggawa dan duk wani bargon jikinka sai ta tsotse mashi inda tsohuwa ce. Ruwan jikinta in ya hada ruwan jikinka zaka samu matsala. Kala rawi da yake ta wannan maganganun ba ruwanka da tsohuwa, wallahi gaskiya yake faɗa, haka yake a cikin littattafai. Wa iyyaka wal fasad illa inda al-hajati ilay. Ba ruwanka da tsaga sai inda bukatuwar yin haka, a daina.